za su yi mutuwa za su ƙara sai ce hadha khilafu sunna wannan ya saba sunna wa khilaful aula kuma ya saba abin da shi yafe wasu da yawa suna wannan tunanin sai an kawo saura shafa'i da wuturi ka uku sai kaga ya fita zai je gida ya ƙara ya ci gaba yana so ya ƙara sallah ka tsaya a yi shafa'i da wuturi da kai tare da liman ya fi lada ya fi lada ya fi zama daidai da sunna akan ka je gida kayi tayi wanda ya tsaya aka shafa'i da wuturi da shi ya fi kalada domin shi hadisi gare da ya ce ya tsaya a yi haka kai kuma ka yi rabi tare da liman ka koma gida ka yi rabi duk da ba laifi ba ne amma baka da hadisin da ya ce a yi haka amma shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul laila duk wanda ya tsaya tare da liman har liman ya juya za a rubuta mai qiyamul laili don ka tsayawa har sai an yi wuturi da liman ya fi lada bisa ka koma gida ka ƙara raka'a 100 ko 200 ko 300.